Babban malamin nan Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi wani jawabi akan cewa za fa ka iya zama da matarka lafiya ko da ko a ce kai ba mai kuɗi ba ne ba. Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya zano wasu abubuwa guda 5 ya ce idan ka san su kuma kake aiki da su za ku zauna da iyalinka lafiya, lami lafiya babu wata matsala. Ya bayanin cewa kuma idan ka rasa waɗannan abubuwa komai kuɗinka komai dukiyarka za ka iya rasa zaman lafiya tare da kai da iyalanka. Domin jin waɗannan abubuwa da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya zano, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo. Allah Ubangiji ya ba mu ikon sanin wannan al'amura sannan kuma da aiki da su. Wallahi wani malami yake gaya mana yace in ka rike abu 5 za ka iya sarrafa mace ba ko baka da kuɗi. Na farko time, ka bata lokaci, ku dinga yawan zama da ita ka shaƙu da ita. Mafi yawan ba ma son mu daɗe da mace, ita tana da surutu ko ba ma son magana mai tsawo. Ta ce da Allah ya isa ka takaita da Allah ki takaita, ita ko ba ta takaitawa, barinta ta fito da magana ko kuma kana yawan zama da ita kuna hira, wannan yakan sa in tana da damuwa sai ta gaya ma, in ko baka ba ta dama kuna hira sai ta je ta faɗa a waje ko a cikin ƙawaye. Sana abu na biyu ya ce tafiya da mace, ku dinga yawan tafiye-tafiye da ita. In ma kai ba mai balaguro bane irin su profesa, irin su Dr. Dasina, ko da cefane ne wata ranka raka ta kuje ku yi tare. Kai ko da wajen taron nan ne ku taho tare, ku kuma jera. Da mun fahimci cewa mafi yawan mu ba ma son jerawa da mace. Na ga wannan a Saudiya. Duk balaraban da ya wuce da matarsa a jere suke, amma mun taho da matanmu suna baya muna gaba. Sai nake ce wani ko su koma gaba mu koma baya, ce suna baya muna gaba. Na ce to in wani ya ɗauke su ko suka ɓata fa, so ba ma son jera da mace. Kuma na bayan na ce duk mutumin da ya tafiyar sati guda da mace ba sai faɗa ba, to nan ya da gida ka ba shi certificate. Ka yi tafiya da matarka sati guda ko umara ko haji ko Abuja ko Kaduna ko ina, ku yi sati guda tare a lokacin tafiya, ka dawo muku faɗa ba, ya kamata ka zo makaranta a baka certificate. Mu muna da sauri, muna da gaggawa, su ba su da sauri, ba su da gaggawa. Ko abu za ta siya ta shiga kanti, sai ta taya wannan, ta sauke wancan, ta ɗauko wancan, kai kuma kai ta damuwa, ki maza da Allah ki gama, ki zo mu tafi, ke ba ki da sauri. Sai ka ga ana ta faɗa, to mace wannan tana buƙatar a dinga tafiya da ita. Sannan na uku, yabo. Akwai yabawa girki, akwai yabawa abinci, akwai yabawa kwalliya, akwai yabawa tsafta, akwai yabawa addini. Wani za ta kwana tana sallah ko ta kwana tana karatun Qur'ani, ko ta yi azkaru sabahi wal masa, ko ta haddace wasu hadisai, ka yaba mata kama ka mata kyauta. Wata kuma za ta kula da 'ya'yanka, ta kai su tana kai su da wuri, tana musu abinci da wuri, za ta yi ma girki ya daɗi, za ta yi kwalliya, za ta yi tsafta, za ta gyara gida, amma ba za ka ji ce uffan ba. In ka ji yana bala'i sai ranar da ba a yi daidai ba. Wannan mata ba sa son wannan. Sannan mace tana son ka ba ta haƙuri, ka rage girman kai, in kai mata ba daidai ba, ka ce Allah ya baki haƙuri. Idan kana wa mace wannan, wallahi ko baka da ko zauna da kai. Duk dukiyarka kuma in za ka yi mata wulaƙanci, ka nuna ita ba kowa ba ce. Taimaka ba daidai ba ka kama ta da faɗa, kai mata ba daidai ba ka kama ta da faɗa. Ta yi girki ka cinye kai shiru, ta yi tsafta ka kalla kai shiru, ta gyara gida ka kalla kai shiru, ta kai yara makaranta ta kula da su duka yi banza da wannan. To ba mace ba za ka yi daraja a gurinta ba. To da waɗannan halaye guda 4 in ka haɗa su da waɗancan 6, idan mutum ya yi wannan za samu miji na kwarai. Duk wanda ya zo da wannan sifa ka bashi yakka, ba za ka ji kunya ba, kuma zai rike ka maka ita har abada. Dan mata suna cewa abin da ake so bayan waɗannan namiji ya zamo mai amana, mai riƙon alƙawari. Ku yi ƙuruciya tare, ku tsufa tare, ku mutu tare. Wannan shine a takaice abin da ake nufi da wannan, wallahu alam. To a ƙarshe kuma sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ƙara basira da ilimi mai amfani da albarka. Kuna tare da Kano Next TV ne a koda yaushe. Idan kai bako ne a wannan tasha, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, ka danna like idan wannan bidiyo ya burge.